Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Na ji an ce Liba ta faɗa rijiya saboda kai. Dama budurwarka ce? Yi! Ƙarya ake mu. Duk wanda ma ya gaya miki. Ni ba abin da yake tsakanina da Liba. Abin da yake ta kaɗe take shirmanta, amma ni ba abin da ya taɓa shiga tsakanin da ni ko kula ta ma ba na yi. Wai Salisu, shin ba ma an ce wai za ka koma birni da karatu ba ne? Ai bai kamata ka zauna ƙauye ba, ai gara ka koma birni da karatunka ya fi mana kwata. Ni ma fafutukar da nake yi kenan. Kaga yanzu da zan samu wanda zai ɗauke min nauyin da zan tafi karatu na birni ya fi min komai da zaman wannan jahilcin da ake a ƙauye. Nawa ne kuɗin karatun naka? Har wani abu ne nawa ne kuɗin karatun? 80,000 ne. 80,000? Ƙwarai kuwa. Kuɗin buhun dawa nawa kenan ko kuma kuɗin buhun masara na? Sanabe salomi da ba duka ɗan adam ba, matasa suke yi ba tsofi ba ne ba, sanabe ana yi na kau da idan. Wurin ka mutu. Na'am, abashi. Daga gidanka muke aka ce baka kana bayan kana gyare-gyare cikin wurin zuwa a Audu, kura masa jawabi. Ka dai san rigimar ka da ta balle da 'yan tsangaya akan kuɗi Alhaji Ibiya kuɗin ko? Na sani. Ka san lokacin da aka baka jinginar gona za ka yi noma aka yi fari kai asara masu gona suka zo suka ce sai ka biya su Alhaji Ibiya, ka san wannan zancen? Na sani. Ka san lokacin da rigima ta haɗo ku akan shanu Alhaji Ibiya kuɗin, ka san wannan? Na sani. Madallahi. Sannan ka san kuɗin zance da ɗan na taɓa da kuɗin kasuwa da ake bayarwa ko? Na sani. Ka san na gani ina so da gaisuwar 'yan uwa da ake Alhaji ya ɗan bayar ko? Sosai kuwa. Ka san kuɗin mariƙiya da na 'yan gari da kuma na sauran jama'a da dukiyar aure da aka kawo ko? Na sani. Ka san maganar sukutun maganar gundaren sadaki da Alhaji ya ɗauko ikawo ko? Na sani. To shine muka zo mu ji nawa ne. To Alhaji, wai me ya kawo abu nan ne? Abu da ya riga ya kusan zuwa ƙarshe Alhaji. Dudu da yake da ya rage saura sati uku a ɗaura maka aure Alhaji. Ko me abin kawo lissafi a nan Alhaji? Malam kana ji? Mu ba wannan ne ya kawo ba. Kai. Abashi. Alhaji. Ba kai ka ce min yarinyar nan tana jin maganar ka ba. Sosai kuwa, ni ne mahaifinta, ni ne ke bi. Kai ka ce min duk abin da ka faɗa in ka gicce kara ba za ta tsallaka ba. Sosai kuwa. To yarinyar nan babu yadda ban yi tafi na juya ta dan buta yanzu dai a takaice dai muna tsaye da ita da yaron nan dan gidan marigayi mai jakkai zo wucewa. Wallahi inda ka san kare da mushi da ta bi shi sun haka wucewa kenan. Mun yi da ita. Banda Allah ya sanya a gaban yaron nan ne Audu na jikina ne shaƙiƙi na ne wallahi yau da na kunyata. Kunya za a ji. Habiba. Kwarai kuwa, Alhaji wannan abin da aka yi ma majalisar ɗinkin duniya ba za ta da shi ba. In a gaban wani ne shi kenan ba, ka zuban mana da mutunci. Abu da haka, mun baka daga nan zuwa gobe duk abin da ka san nawa ne a kirgo a kawo min shi from A to Z. Alhaji. Kana ji? Alhaji. Kana ji? Magana ta gaskiya kuma saboda Allah. Da abin da ka san na Alhaji ne daga yanzu zuwa gobe alin zamoni ka har haɗe shi guri ɗaya za mu zo mu karɓa. Shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Habiba haka za ta jawo min wannan cin mutunci. Yin gida komai tsawon zamani sai an dama da ku rayuwa take tafiya daidai. Ga wani sabon labari. Kun san an ce masu kumba suke da susa, masu koma kuwa suke da kifi.
turu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Malim Multimedia wato katafaren kamfanin nan da ya saba kawo muku fina-finan Hausa su ne suke farin cikin sanar da abokan mu'amalarsu cewa sun bunƙasa hajarsu ma'ana sana'o'insu kamar irin su decoration, DJ, MC da kuma video coverage. Kai har ma da hotuna na kati in kuna bukata ma za mu yi muku editing ku ɗora akan wayoyinku. In dai shagalin biki ne, Malim Multimedia mu ne a kan gaba. Za ku iya ɗaukar mu gudanar muku da wasanni har da na barkwanci. Malim Multimedia ɗaukar bikin gata. Don neman ƙarin bayani, muna nan a Benin Baba Titi, shago mai namba 13 kan titin Abdullahi Mai Kano a birnin Dutsen jihar Jigawa. Ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. 070-35-05-0861. Malim Multimedia, kamfanin nishaɗin maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Ke ba kya gani ne kika bangaje ni? An bige ki din me zaki yi ko zaki rama ni? Dawa baki san a jira nake da ke ba? Ki hakkin isa ki haɗa saurayi da ni banza ku caka. Idan ma akan dan sanaba kike wannan hargagin tabbas wahala ta ranki saboda ni yake so baki ba. Haba, wai ku har yaushe ne za ku daina faɗa a kansa? Gaskiya wannan abin da kuke san bai dace ba. Kun daɗe kuna rigima akan shi ya kamata ku sasanta wata ta haƙura ta barwa wata. Ba na so mu sasanta, so nake mu ci gaba da bugawa. Sai da kanta za ta gane ni ba tsarar ta bace. Ni kuma sai na nuna miki ke ba komai bace a wajensa. Banza kawai ballagaza. Ni kike cewa banza? An gaya miki me zaki iya. To bari ki ga abin da zai yi. Haba dan Allah ku tsaya mana ne haka. Haba dan Allah ku bari mana wannan ai ba yi bane ba. Hanni zaki zubar wa da ruwa? An zubar miki din me zaki iya yi wallahi tallahi in dai akan dan sana bane. Ya dalla ki rabu da ni. Yau sai na miki rashin mutunci sai na nuna miki wallahi na ku karfi. Na rantse da Allah yau sai na miki rashin mutunci. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi ya saka mutanen gari duka kana kai. Akwai samarin kuwa? Amma a ranka da muku irin wannan ado a zo ku da gani amma ana talaurai har yanzu ba wanda ya zo yake wani abu. Me kace man? Shi sanabe yake yi ya saka mutanen gari duka kana kai. IBR Cosmetic Tabarikallah na ce masha Allah. Tabarikallah na ce masha Allah. Ina
Allahu sarkin daɗi ji barawan zuma. Mata ina kuke musamman masu son ƙawata suransu da kayan kwalliya na musamman. To albishirinku Allah ya kawo nesa kusa. IBR Besto kowa ya san su kaɗai ne suka je wajen sai da turare gangariya. Gami da nau'ikan man shafawa iri daban-daban waɗanda za su gyara fatarki su fito da surarki su tabbatar da kimarki. Batun sarƙa da ɗan kunna kuwa daga Dubai sai dutse. Hakika kowace mace kyakkyawa ce sai wacce bata gyara kanta ba. IBR Best muna nan a nan Bufo kan titin Abbatuwa kusa da gidan Ciroma a birnin Dutsen jihar Jigawa ko kuma ku tuntube mu akan lambobinmu 07038777860 ko kuma 09077720256 IBR Besto burin mu. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi. Dan Allah ki zo mu tafi dandalin nan wasan kallon wannan kin san fa a shekara ɗaya fa sau ɗaya ake yi kuma in ya wuce mu fa ba fa ƙara gani zami ba. In za ki je amma ni ba zan je ba sai ya zo. Kuma in bai zo ba fa. Na san ko da yaushe ma zai zo. To shikenan ni ma ba zan je ba mu zauna mu jira shi. garin nan a ciki suna casu ba kuma ban ga samari suna liki ba. Kai! Abin da Alhaji ya ce a gaya maka maye mai kiɗa. Ya ce kana kiɗan shi ya fi minti nawa a tsaye. Amma bai ga 'yan matan garin nan ba da samari sun zo suna musu likin kuɗi ba. To a gaya wa maye. To a gaya maka mai kiɗa maye. Ya ɗauko sabon take. Ka ta kau. Ka ɗauko sabon take ka ta kan fil. Ya ɓare shi fil a leda. Yanzu za ka ɓare shi a cikin ledarsa. Ina so in ga Habibu a tsakiyar fili. Yai! Tana rawa. Abin da aka ta gaya muku. Ana son a ga Habibu a tsakiyar cikin fili. An ba shi. Ita kadai. An ba shi damun dawa. Right, baye. Makiɗi an ba shi damun dawa. An ba ka damun dawa na maiwa. Kwari sosai. Mai kwari ranka dade. Habiba nake so in gani. Ana neman Habiba ta fito fili ita za ta fara lama. Na ta gida a bashi. Babu wanda ake so a gani a cikin tsakiyar filin nan sai Habiba. Haba fara, kin yi fari, kin yi murmushi, kin yi kyauta, kin sa sababbin kaya, ga ki ga kawayen ki fito mana ki zo ki daddale. Me ka ce me kira maye?
Wannan bikin kwata-kwata ya ƙi ya armashi. Haka zaki ce mana tunda wanda kike so bai zo ba. Ya kai kika yi saurin cankan abin da ke raina. Na san haka kike nufi ba canka ne ba. Amma kina ganin kuwa zai zo kuwa? To ya zan in sani, ke da ke budurwarsa ma baki sani ba. Shi sanabe yake yi ya saka mutanen gari duka kana kai. Ruwan ido ba za na yi ba, soyayya mafari na, alkawarin da mun kai wa juna ba za mu saba ba. Ruwan ido ba za na yi ba, soyayya mafari na, alkawarin da mun kai wa juna ba za mu saba ba. Daɗewar su amana ce ke saye karko, rabewar so fahimta ce ta yi kaɗan tun farko. Akwai haƙuri gun mai bida kafin nasara ya tako. Soyayyar mu za ta yi kyau har an yi mana baiko. Na farko wanda nake ƙauna, soyayya jigo har a cikin raina. Ka sani a lissafi ba na ma barna, ko ba ni nan na sani ba kakina. Ruwan ido hakan ki ba zan nuna ba, da ke ce farkon soyayya bana kuka hinde gaki. Ruwan ido akan ka ba zan nuna ba, da kai ne farkon soyayya bana kuka inda ga ka. Hoho na yi sallama amsa min, na san kina yi min soyayya. Kishin ruwa nake ji tarba min, a kaina na sani kina da kyanniya. Ka shaida ina maka so domin Allah, tare ni ka ce masha Allah, ni ko za na ce alhamdulillah. Soyayya gina ta kai babbar wahala, yau gani da kai ita mun kulla, a tare da kai ba wata illa. Tarkona na dana ke ce ya kama daure, ki rike mini shi. Tarkona na dana kai ne ya kama daure, ka rike mini shi. Na danne zuciyata tun farko, ba mu faɗa da ni da ke zane karko. Soyayya tana da tarihi guna, hana batuna kan kauna, garin muna kere kowa. Akwai bayanan sirri da ni da kai mun yi tare, Allah ya samu ji kairi. Alkhairi ruwan ido ya kare, in baka sai na tsere, in bar gida kowa ya sani, haka na yi niyya. Makamina gunki da binne baba, autar mata zo duba, banga yake ba a soyayya. Na daɗe Amina wanka daban ne dan baba, auta na maza zo duba, banga ya kai ba soyayya. Na dadduba tare da hankali mai kyau da asali, ke zan yi tattali. Duba kar ki ji tsoro na, ki ce mini angona, daɗi zai zo har kan kunne na. bana da
Karime? Ina Zainab? Ina Zainab na ce? Ban san da ta je ba. Ya saki ki ce biki ganta ba. Bayan na duba ɗaki bata nan kuma ƙawarta bata nan. Karime, ki gaya min gaskiya. Lajiya ban san da take. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba, laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifi. Wannan gayan sai na farɗe ma cikinsa salele. A ranar sallar ma ba zai rabu da 'yan matan nan ba, kowace sai Allah ya huci zuciyarka maza. Ai bai san ka bane, yasa yake ja da kai. Ido na idan bawan Allah nan sai na hallaka shi. Na rantse maka da Allah sai dai duk inda za a kai ni, amma sai ne ga nan aika. Na san zaka iya namiji. Ai da man kyale shi kuka yi. Tuntuni da kun dauki mataki a kansa da ya gane kuskurensa. Kai Saddiƙar ma nufinsa gayan nan kwace min ita zai yi. Kwatuma ai ba zai yi ba ai. Wane shi? Ai bai isa ba. Dan sanabe, ka taro kanka bala'i. Wallahi ka taro bala'in da ba za ka iya sauke shi ba. Idan ban auri Saddiqa ba za ka rayu ba. Wallahi baba, wannan gayan dan sanabe shi nake so ya fito mu kaddamar mar anan ba za ka ƙara min tarihi ba garin nan. Dan sanabe din da baba. A'a in dai dan sanabe ne to kun sha bamban. Kamar ya ku kun yi kabar biya yamma yanzu nan na baro shi a bakin kogi yana nan ana jiran jirgi kwale-kwale za a yi masa lodi zai haura zai aladu. Masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe